da kishiya. Muradin zuciya, muradin zuciya, kai ne kai ɗaya baka da kishiya. Wacce nake kauna ita ce magani, zautuwa zan yi in ba kya kula ni, ke ce rayuwa annurin zuciya. Da hankalinka ne kan takance, kamar da zuciyarka ba wata ƴa mace ne a idaniya tauraron zuciya. Bana daina sanki ko me za a ce, kar in rasa komi da ke mai sona na gwammace. Wasu suna cewa kanki na haukace. Da masoyiya na baki kaina, da kaya gare ni zana adana. kin buɗe littafi kin koya mun kauna.